Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da saduwa a cikin wani sabon shiri namu. Dan Allah an kai sabo ne a cikin wannan channel tamu, ka danna mana subscribe ku kuma danna mana ƙararrawa domin da zarar mun ɗora shirinmu zai anta a cikin wayoyinku. To jama'a, a yau za ku san alaƙar da take tsakanin jaruma Ummi Rahab da kuma shahararren jarumin nan Adam A Zango. A shirar da aka yi ne da jarumin Adam A Zango ya bayyana asalin alaƙar da take tsakaninsa da Ummi Rahab. Jarumin ya ce, Ummi Rahab alaƙar da take tsakaninsa da shi kamar alaƙar baba da ‘ya ne. Ya ƙara kuma da cewa duniya tana ɗauka alaƙar da take tsakaninsa da Ummi Rahab son ta yake, soyayya suke. To jarumin ya bayyana cewa ba soyayya suke ba, alaƙar da take tsakaninsu kamar baba da ‘ya ne, kuma ya ce a yau ko wani ne ya fito zai auren masa ita. To jama'a, na san a yau dai kun san menene alaƙar da take tsakanin jarumi Adam A Zango da jaruma Ummi Rahab. In dai wannan shiri ya muku daɗi, dan Allah ku danna mana subscribe, ku yi mana liking, ku kuma danna ƙararrawa domin da zarar mun ɗora wani sabon shirin namu zai anta a cikin wayoyinku. Mun gode, mun gode.